ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu ya waɗanda suka yi imani kunu qawwamina bil qisti ko kasance tsayayyu wajen adalci sannan kuma shuhada lillah kuna masu ba da shaida don Allah walau ala anfusikum ko da akan kawunanku ne awul walidaini ko akan mahaifanku wal aqrabin ko akan dangi makusanta in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima idan shi wanda za ku bada shaida a kansa ya kasance mawadaci kada wadatarsa ta sa ku ɓoye wani abu na laifinsa aw fakiran ko kuma wanda za ku bada shaida a kansa ya zanto talaka kada jin tausayinsa ya sa ku ɓoye laifinsa wai kar a yi masa hukunci a haɗa masa ga uquba sannan ga talauci wallahu aula bihima ubangiji ta'ala ne ya fi cancantar ku lura da janibinsa ba janibin wanda za ku bada shaida a kansa ina fata an fahimta ana magana lokacin da mutum zai bada shaida ta tabbatar da laifi ko da kanka ne ka ce laifi na ne illa iyaka ka tsaya ka jira hukuncin da ya dace a maka ko kuma a yafe maka in cikin abin da yana iya karban yafiya ne ko akan mahaifinka ne ka ce kwarai da gaskiya baka za laifin mahaifina ne ko da akan mahaifiyarka ko da akan dangi makusanci wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa mutane lokacin da zaka bada shaida ka bada shaida bisa ga gaskiya kada san mutum ya sa ka koye laifinsa kada kinsa ya sa ka ɗora masa laifin da bai baka yi masa kage wannan bai halatta shine ma'anar ya ayyuhal ladzina amanu ya waɗanda suka yi imani kunu qawwamina bil qisti ku kasance tsayayyu wajen adalci sannan shuhada lillahi masu shaida don Allah ba don wani ba wannan aya ta yi kamanceceniya da ayar da zamu karanta dan gaba cikin suratul ma'ida fadin Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti a can wurin kuno qawwamina lillahi shuhada bil qist a nan gurin kuno qawwamina bil qist shuhada lillahi menene bambancin su wato a can gurin an a can gurin an jinkirtar da su wato a nan an kawo sunan Allah kusa da shahada kuno qawwamina bil qist shuhada lillahi a can kuno qawwamina lillahi shuhada bil qist bambancin shine wannan ayar tana magana akan masu bada shaida watan ayar tana magana akan masu hukunci kowanne sai aka raba sunan Allah a kusa da su dan a tsauratar da su Allah din anan masu bada shaida kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi mai shaida kai shaida dan wa dan Allah kenan wa qimu shahadata lillahi zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir a can gurin kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist dan ayar ba akan masu shaida take magana ba akan masu hukunci alkalai da auliyaul umuri qawwamina lillahi tsayayyu wajen gudanar da al'amuran mutane tsayayye a gidansa ya tsayar da gidansa dan Allah ya yi adalci tsayayye a kotunsa ya tsayar da hukunci a tsakankanin masu husuma guda biyu dan Allah tsayayye a karamar hukumarsa ya gudanar da al'amuran mutane dan Allah tsayayye a jiharsa tsayayye a masarautarsa tsayayye a matsayinsa na hakimi ko sarki ko dukkan wanda yake tsayayye akan wani abu kaga wannan da su ake magana nan ana magana akan masu bada shaida can ana magana akan masu hukunci sawa'un alkalai a kotuna ko masu hukunci a wuraren da suke mulki ko masu hukunci a gidajensu wato masu gudanar da gidansu kenan ko waɗanne sai aka kawo lafzul jalala kusa da su dan